To ina yan uwana maza, yau zan shaida muku yadda za ku gane mace in mata ɗaya gare shi, ko kuma yadda za ku gane macen da ba ta da kishiya. Na farko, idan ka ɗaga butar matarka ka ji ta babu ruwa a ciki, kana zuwa in dai za ka ga ɗakin mace, ka ga ɗakin ta ya kai ɗaki amma ka ɗaga buta ka ga babu ruwa a ciki, to ba ta da kishiya. Ka je ka zauna tsakiyar gadonta ka ji ya rutsa ya ɓurma tsakiyar gadonta, to ba ta da kishiya. Idan ka ga mace mijinta na mata magana ya kai minti 30, 25 ce miƙon bata miƙo bata riga ta bashi ansa ba, to bata da kishiya. Idan har ka ga mace ana mata magana ya yara nan sun wuni basu yi wanka ba, to bata da kishiya. Macen da take girki tana kaiwa 11 dare 12 dare bata gama girki ba, karfe 10, to bata da kishiya. Maganan Allah, duk namijin da bai da mata yake da mata ɗaya, to tsakani da Allah da shi da wanda yake da budurwa ba su riga sun yi aure ba, suna soyayya har Allah ya sa aure, ba su da bambanci. Mace ɗaya